to shi yasa ka ga ina ta talla ku zo mu yi aiki don Allah mu ɗaga addinin Allah ba mu da ƙarfin da za mu iya yi Allah ne zai taimake mu. Kamar yadda kuke gani wannan shine wato temporary site na Fortune University da shugaban majalisar malamai Sheikh Sanya Jingir yake kokarin ginawa, kuma wato a yanzu ya zo ne domin ya duba yadda aikin yake wakana domin ci gaba da aiki. Muna roƙon Allah ya taimaka, muna roƙon Allah ya ba da nasara. Wannan duk ginin ne duka tun daga nan haccan da kuke gani ginin makarantar ne. Wancan kuma ginin da kuke hangowa daga can hostel ne na ɗalibai wanda aka fara gina shi. Sannan ga wannan gefen shi ma duka ana kan ginawa. Ga shi nan ana kan yi wa malam bayani akan yadda ayyukan suke kan tafiya kamar yadda kuke gani. Ana mai bayanin yadda ayyukan za su kasance. Muna roƙon Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaka. Yauwa kamar yadda kuke gani wannan dai duk shine ginin wato temporary site na Fortune University wanda Sheikh Sanya Jingir yake ginawa. Wannan ginin da kuke ganinsa hawa 3 ne, sannan ana kan yi ba a riga an kammala shi ba. Nan labs ne, a wannan gefen ga anatomy lab, ga biology lab. Ana ci gaba da duba waɗannan ayyuka na wannan jami'a mai albarka temporary site kamar. Sannan wannan kuma physiology lab ne kamar yadda kuke gani. Nan dai duka ƙasan nan na gaba ɗaya wannan ginin duka labs ne wato ɗakin gwaje-gwaje na courses daban-daban wanda wato shugaban majalisar malamai Sheikh Sanya Jingir yake ginawa. Kuma kamar yadda ake ta bayani wannan temporary site ne wato gefen da za a fara yinsa kafin a je can permanent site wanda yake can Magama wato jihar Bauchi. Muna roƙon Allah ya taimaka ya ba da nasara akan wannan ayyuka. Allahu Akbar. Sheikh Jingir yana ci gaba da duba wato ayyuka na Fortune University na temporary site wanda yake nan hanyar ZARIA road. Muna roƙon Allah ya ba da nasara. Ci gaba da duba wato ayyuka kenan na wannan jami'a mai albarka. Muna roƙon Allah ya ba da nasara. Duka nan da kuke gani wato offices ne na ma'aikata na wannan jami'a na temporary site na Fortune University. Sannan ga shi nan ana kan nuna wa malam yadda ayyukan suke tafiya. Nan Sheikh Jingir ne yake ci gaba da duba ayyuka na wannan jami'a mai albarka ta Fortune University wato temporary site. Muna roƙon Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara. Wannan shine katafaren hall da ake yi wanda za a ɗaga shi ba a ɓara saman a ƙara girmansa a ayyuka. Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya, ci gaba da duba waɗannan ayyuka masu alkhairi. Muna roƙon Allah ya ba da nasara. Wannan ba ƙaramin hidima ba ne wanda ake wa addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya karɓa ya sanya a mizani na lada. Kamar yadda kuke gani duka daga nan suna cikin wato gefen da wato gini yakan kama na wannan jami'a mai albarka ta Fortune University.
wato temporary site. Kuma wannan shine hawa na uku na wannan babban gini wanda aka yi a wannan gefen. Masha Allah, wannan da suna daga cikin ajujuwa na wannan makaranta mai albarka. Wannan magana ce wacce zahiri ne ga shi nan kowa yana gani. Kuma wannan duka da kuke gani temporary site ne. Wancan da kuke gani shine Senate Building na temporary site na Fortune University na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Senate Building kenan. Sannan ga library can wadda zamu in muka gangara sai a gan shi da kyau. Shi ma kusan ce an kammala shi. Masha Allah. Waɗancan ginin da kuke gani wayanda ba a kammala ba, nan ne wato hostel na ɗalibai na wannan temporary site da aka fara ginawa. Masha Allah. Sheikh Jingir yayin kenan yayin da yake duba aiki ya shigo wannan hall mai albarka domin ya ga yanayin ginin. Duka dai komi yana tafiya cikin nasara kamar yadda kuke gani, sai dai mu ƙara yau Allah yabo da godiya. Nan ana gabatar da addu'a ne ma wannan jami'a mai albarka. Na roƙon yanda aka fara wannan gini cikin alkhairi. Na roƙon Allah ya sa a kammala cikin alkhairi. Wannan ma duka da kuke gani wani gefe ne na gine-gine na wannan makaranta mai albarka wanda ba a kammala ba, ana kan aiki. Na roƙon Allah ya ba da nasara. Ci gaba da duba wannan aiki mai albarka wanda shugaban majalisar malamai yau Sheikh Muhammad Sanya ya Jingir. Masha Allah. Ci gaba da duba wannan aiki mai albarka. Kamar yadda kuke gani wannan shine wato library na wannan jami'a mai albarka Fortune University temporary site. Sheikh Jingir kenan yayin haurawa wannan gefe na library na wannan jami'a mai albarka. Duk girman wannan wajen library ne, Masha Allah. Alhamdulillah, wannan shine library na wannan makaranta kamar yadda kuke gani. Nan kuma da kuke gani shine wato hostel ɗin ɗalibai wanda aka gina na wannan jami'a na Fortune University temporary site wanda yake hanyar ZARIA Road. Kamar yadda kuke gani ga yanda hostel ɗin ya kasance ga ɗakin nan, wannan bayan gida kenan, wannan kuma kitchen na ɗalibai, ga kuma yanda ɗakin yake yanayin girman ɗakin. Masha Allah. To duka kamar yadda kuke gani sauran wayancan ginin duka su ma irin wannan ne yanda na nuna muku nan. Haka ginin hostel ɗin yake. Nan duka da kuke gani gine-gine ne na hostel ɗin. Masha Allah. Yayin gabatar da addu'a Allah ka amsa mana, Allah ka sanya alkhairi. Wannan ma duk yana daga cikin gine-ginen wannan makaranta mai albarka wa'inda ake kan yi ba a kammala ba. Kuma muna sa ran insha Allahu yanzu za a ci gaba da wannan aiki mai albarka. Muna roƙon Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara. Kamar yadda kuke gani wannan ita ce wato jami'a wacce ƙungiyar Jibwis ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani ya Jingir take ginawa na temporary site a hanyar ZARIA Road.
kuma wannan ziyara ce ta musamman wanda malam ya kawo domin duba ayyukan makarantar yadda suke wakana. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi.